ga zancen nan da danar rufe yau dai na bayyana shi, na rantse an aikin da kafin sai na karasa shi. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharu uba ba zan fargaba ba. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharu uba ba zan fargaba ba. Ya baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharu uba ba zan fargaba ba. Abatu ya karu mai sanya samu sai ya daina bacci, alamun hasada ne ya sheke sanya maza bacci. Sharif uba arziki kake ko magiya wallahi sun ci, zuba ta zo da suna dare ya zo da rana, ashe ne ma fa bai sa samu zance ne a fili. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu uba ba zan fargaba ba. Ni fahimta ta da kai ya ubar ruhi girmanta ya kai, rijalai sun fada mana cewa tabbas abba ka kai, gajere baya hango gabanai sai an taimaka mai. Sharif kai ne gabana, rabo shi ne ka kwana, ka taka lafiya daga saramiya ya gunje zuri. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu uba ba zan fargaba ba. Ni cikin kaunar ka baban fadila ba wani a gabana, da sirrin san ka ne abba na tattake masa rana, abin da ke fita bisa harshe shi ne zuciyana, amma faidan da yana ka dafa min ubana, ashe kaka kawai abba ne zance a cikin misali. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu uba ba zan fargaba ba. Ni ku bani guri in gaishe da mai kore min damuwata, fahimta ta gaba ɗaya yau a cikin ka na tattare ta, cikin mabiyan ka baban fadila ta kaya hirata, cikin siffa da suna cikin farki da kwana, ka sa in rizki komai sharbi uba mai komin makulli. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu uba ba zan fargaba ba. To ashe dawar sani ba ta sa sani zan bayyana ma, da yarinta ake fara komai sannan sai a girma, batuna dunkule wanda ke sanyi na baka dama, da san ka na gane suna na gane dare da rana, buduni fadini ne ashe sarari shi ne a fili. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu uba ba zan fargaba ba. Ai cikin barhama wallahi yau kowa ya sallama ma, cikin gausi sharibu bana dai sada cika da girma, ka dubi zubar sharibu ba Allah malum bai bayyano ma, na so sha zahirina na bi shi ta baɗinina, ku bar zancen misalin sa gafa misalin nan a fili. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu uba ba zan fargaba ba. To bayanin nan da kai a
baraya hakika zantukan nan sharbu uba na gigi ta kwanya ashe ba ma di gaskiya ita ce ke shafe karya madudin zuciya na sarautar zamani na abinda nake zaton baɗini ne sai na gan shi Baba gun fadila mai tarin daraja da girma na rantse ina da sharbu uba ba zan farga baba to a yau shi ne yake maganin cuta yin ta yi sauri ashe kurman baki fassara ta ba a yi da sauri nishadin zuciya shi yake sa fuska ta yi sururi a zo ya koya rana a gan shuka a gona banayin nan da kai a cikin gausi shi ne dalili Baba gun fadila mai tarin daraja da girma na rantse ina da sharbu uba ba zan farga baba ya bagun walidi mai abin mamaki ba kaɗan ba da san ka nake zuwa yin da nan so ba fabiri guda ba da kai gausi yake bani komai ko ban bayyana ba da san ka nake yabona nake shanin gabana sharibu ba bai fahimto ga kowa sai kallil kalili Baba gun fadila mai tarin daraja da girma na rantse ina da sharbu uba ba zan farga baba to sharibu ba shewa shi ne nufi na duba za ka gano da aiki na da halinsa in kai dace sai ka gano yana hoto da gano shi sai dai wanda ya so ya gano hujja ce bayyananna sirrin ismi da suna a cikin fadar abin so sharibu ba yau ya zama a kodi Baba gun fadila mai tarin daraja da girma na rantse ina da sharbu uba ba zan farga baba to farkon zancen gabar hama karshen zancen shehu ne dai ba mai kaunar sharibu ba yau sai wanda yake a daidai duk wanda ya ja da kai ya banaran sai baya a daidai ni ba kowa gabana ba kowa zuciyana yau san baban abin shi ya sani na samu cikar usuli Baba gun fadila mai tarin daraja da girma na rantse ina da sharbu uba ba zan farga baba rago bai san ya saki sarautar girma na ga sarki malam ka tsaya ka gane adam bako shi ne masauki dan sarki shi ka mulki ashe dan bawa baya sarki garma mun kai ta gona jarum ta sanya suna ga mai aikin da taka yake yi zance ne a fili Baba gun fadila mai tarin daraja da girma na rantse ina da sharbu uba ba zan farga baba ni in ga baban fadila ba zan shiga halin razani ba in ga baban fadila ashe komai ba zai wuya ba in ga baban fadila gabana ba zan sha wuya ba soyayya ta yi rana cuta ga magani na yau dai a cikin gidan shehu baban shehi ya yi koli Baba gun fadila mai tarin daraja da girma na rantse ina da sharbu uba ba zan farga baba Baba gun fadila mai tarin daraja da girma na rantse ina da sharbu uba ba zan farga baba Doga zancen nan da danar rufe yau dai na bayyana shi na rantse an aikin da kabban sai na
sashi zancen da sharbi ya koye gaba ɗaya sai na bayyana shi ya sandar dogaro na ya sirrin hankali na duk da tamami ya kyankishi to ya zama ɗan jazuli. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. Ai riska ta riska cikin wata hanya bayyananna, ta riskan nan da danai kwadin riska ta zo gabana. Murna mara adadi yau nake an kora zo da yana, shara ke sanya suna an yaya duhun gabana. Ladabi tushen biyayya shi hali na canza hali. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. Ni na so in gane farkon ka amma Allah bai nufa ba, amma na riski karshen ka mai zai sa ba zan fada ba. Tsararren lamari ne kawai ba wai alfahari ba, kai ne da fa'in jikina, kai ne jalabi gurina, kowa ma ya sani riskuwa ta yau kai ne dalili. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. Kakan jiyali uban shehi salamu mai tsari da sauri, ya baba gun fadila cikin komai kai ne mafari. Na san ka san nufin zuciyata to zartar da sauri, ga sarki ga sakaina ga sufi ga sakina, mai sai ya fahimci zancen da na tura babun ya zo ne. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. To nisan kwana cikar lafiya lidufi buɗi cikakke, nasara kan makiya na ware shinkafa da wake. Sarkin yakin ka ne wanda ya kai shi za a yi wa take, ato bai canza suna ni dai kai ne gwanina, na yanzu abba kai ne guduni na kai ne a hile. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. Dona ne ma kayi min doka kara miya shugabana, na sake bida ka zartar shalimi uba sirrin zuciyana, na gane shirin ka zancen ka ne sirrin zatin jikina. Giwa ta ratsa gona mai nema baya kwana, baban barhama yau babu kowa kai dai ne a fili. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. To mai san barhama baya musun zancen baban fadila, iskar sirrin ka yaushi ya sata kayan daina kala, mai tarin sirrika wasu na jaka wasu na kwalla. Sirrin ka yana jikina da ganin ka nake ganina, dan sarki dole yayi takama yayi tako na yafi ne. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. Ya bakwai bukata kamin izini in bayyana ta, tsayin tazara cikin da'irar soyayya in hirata, in gane sufar mazaje a bairayen bambance mata. Baya na da gabana, tashi na da zamana, a tsaya min kar na kunya ta domin jawaratul kamali. Ya baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. Idan shi ya bilfituwa tukar kabari kunci ya zo min, ludubi ka jafi da zauki sharin baro kamin a yi min, sharrin baki
da sharin ido dan Allah tun kuɗe min dan gausin zamani na sai tabin lamarina dan sirrin abasara mu nuna min komai a fili. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. Yara zumi haske bayyananne dan ce haƙi ku baban tuhami suna bayyananne mai sirrin martabobin ka kana bani gida ginanne mai tsoro baya suna kwano ya shanya kwana dan amadiyar in ya fito tilas ba shi hili. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. To ga sarki ga wakilinsa ga karshe ta zo a farko, komai ka fita cikin da'ira to a ce maka dauko, na sha daga kai uba ga fadila tilasin yi karko, ka firgita hankalina ka haskaka lamarina, kogi bakin daɗi to ka kara min dansi da hali. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. To domin girman Habibu Batija ne baba ga hadi, dan sidi tamamu baban fadila kara min widadi, domin darajar jazuli muradi ya koma muridi, kaka ne lakabina komai neman ganina dan labo ba gurin abada ga tamama dan jazuli. Baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba. Ya baba gun fadila mai tarin daraja da girma, na rantse ina da sharbu ba zan fargaba ba.